Bad man Bakati. If you don't give up, well I didn't again. Well I didn't again. Ai yau cike da bakin ciki. Wani danwa kuke ce mai dan Kadija kuke ce mai ko danwa a can ganga na uwa ne. Wanda je turan nan shine wai na taho daga gangare na je nayo itaci na dawo. Ni shi na mai magana aka min shiru. Shine dan na zage shi ike jin haushi na. Baba kawai yake jin haushi na ko kaga ya je wai dan ya je turai ya dawo. To ai ya yawa da Ni isa na ga an taba wani wanka. Hawa ka ce hawa ba shi ne wancan yake tawa ba. Level entertainment. Ai yanzu na tashi daga uwani. Na koma na uwanes. Level entertainment. No chaps, no. To ga ya mana magana dan kaje turai. Ai, kai. Ka yana ma hankali ko? Kana wani zazzagi na kaje kayo itace. Dama jiya ka zage ni. Kai jiya ka zage ni. Ina jin haushin ka. To kai kuma because